mata a yau da kuɗin gurasa, ba mu gurasa yaban hansun mulasa. Idan da gurasa a gyara tuwo da masa, bare ka tauna dole ne kunne ya motsa sanadin daɗi. Mai gurasa zo kawo gurasa wanda shi daɗi. Gurasa daɗinta ya zarce nama, musamman in ta ji kuli da kima. Garɗin gurasa ya zarce fura a dama, ta fi pizza daɗi wane shawarma banda shi daɗi. Gurasa daɗi gare ta banda shi daɗi. Ga alama rashin kunya gare ki, to an ki a baki je koma ina ne ki faɗa kin ji. Mata su ne suka zalunce ki? Kwarai kwa su ne har da satin 'ya'yan banki. Ai dama ana ƙara ta kuba ku da kiriki. Na waziri su zo a musu hukunci sai ji ba daɗi. Ku ba ta kudinta in ya so gobe ma ku ƙara. Da akwai bayani domin da akwai larura a cikin kulinta ta sama yin zabira. Likita ya yi bayani cinsa na saka zawo a ji ba daɗi. A ba yarinya mu za ki gaya wa sharri, mu muka tsara komai ya taho a tsari. Mun ci gurasa kuma mun zama karya jari. Ki jira hukunci laifi ke gare ki sanadin kauɗi. Gurasa daɗi gare ta banda shi daɗi.